an gina rayuwar nan akan cin dunduniyar juna. Allah yana faɗa a cikin suratul Furqan yake cewa sai muka sanya wani sashi a cikin ku ya zama fitina a kanku. Ma'ana Allah ya sanya wasu mutane su zama maka fitina a kanka. In ka fahimci wannan ayar to kullum za ka kwanta kai bacci lafiya, ba za ka riƙe kowa da haushi, ba ka dinga jin haushin kowa ba a rai. Idan har ka fahimci wannan ayar, Allah ya ce sai muka halicci wasu mutane daga cikin ku domin su zama muku fitina. Kar ka ji mamakin ɗan da ka haifa ka raine shi a gidanka wata rana ya ɗauki wuƙa domin ya nemi kashe ka. Kar ka ji mamakin abokinka da yake raka ka zuwa taɗi zance gurin budurwarka gobe ya koma ya neme ta. Sannan kar ki ji mamaki babbar ƙawarki ta ɗauki lambar saurayinki ta fara zagawa tana kiran shi domin su ƙulla ƙawancen soyayya. Sannan kuma kar ka ji mamakin ka ma yaro fari a kasuwanci ko a wata sana'a daga ƙarshe ya samu dama yana kwashe maka kwastomomi sun zama kwastomansa. Idan har ka fahimci wannan ba za ka kwanta da ko jona a rai ba.